Right here, we are taking the corpse to the grave. You can see behind me, some few miles away, these are the corpse. And all these people you are watching, everyone here is a sympathizer that comprises of other states, Oyo State, Bauchi State, and Plateau, particularly Barkin Ladi. These are their corpses. Just you can see them. You can see the corpses arriving to the graveside. You can see them arriving the graveside. Now here we are. This is the grave. Sorry, this is the grave. This is the arrival of the corpses. The arrival of the corpses. Sorry. Sorry. Very This is the arrival of the corpses, the dead corpse. Sorry, let them put it inside direct. Kaza. Now when the suicide, These are their dead bodies being deposited here. This is their final home of rest. Only the families are going to stay here. Allah wanda ya wanda ku koma baya za ku doka yi. Are? Uga, Allah ku kan samu ku tura mana mutanen bayan ku. ɗan masa baya mana. Haba. Na wow. Ina zuwa kara sauna bugu. Are, please ina zuwa. Bari kara sauna bugu.
To shi kenan ku dan masa baya mana. Tura na ba ku. Tura mana wannan ka tafi masa baya dai bayani nan gurin duk mutane sane. To kai ka siya kuma ka ce ka sai. Tura na ba ka tura mutane ba to Allah ka dan masa mana. Ka ga inda Allah ku tura mutane ba ku nan. Kaji kamun ya dan masa mana. Dan siya ta sai. Tura mutane. Don ba tura mutane ba yara yi. Tura su ma. Baba, Reverend. Kuma sa mana kusa can kuma sa ne? No, bye. Yawa. Kuma sa baralla, kuma sa. Officer. To, mun gode domin mun zo bakin makabarta wannan lokaci an roke dacin Allah na cikin sama, kai da kake kallon dukan abubuwan da ke faruwa cikin wannan duniya, Ubangiji ka saka mana kan abin da ya faru a wannan rana. Duk inda ake wani mummunan shiri, kada ko ɗayansu ya koma gida ba cikin sunan Yesu. Matasanmu, kauyukanmu, Ubangiji hanyoyinmu, mun danka su a hannunka. Za mu karasa wannan hidima, Ubangiji ka dauke shugabanci. Karbi yabo da daukaka ko a inuwar mutuwa. Albarkacin sunan Yesu Kristi shine mai cetonmu. za mu rera wannan waka da 77 sanane ne. Yesu jani wurinka. Yesu jani wurinka. Wurinka sai dani ya tarai harabada. Daukansu nobaina wurinka wurinka. Karshe wadda muna godiya domin jimrewa mu har zuwa wannan lokaci. So there's a passing one announcement. Please, imun kalmasa daga nan. Muna da security informations. So imun koma sama cikin gari ko barkin ladi da nan mu tabbatar mun avoiding wuraren mugaye domin mu san takurmu. Ubangiji ya lura da mu. Zan ba shi shugaba domin ya kalmasa wannan hidima. Zan ce mun gode mun zo karshe, ba ɓata lokaci kamar yadda ya fada, kowa ya koma gida. Ka zauna kusa da gida, in ta taso sai ka fito, sai a kare yara, a kare dangi da tsofaffin da ba su da ƙarfi, mu kare su. Ina maganan ba wai maganan kawai ba. I'm not afraid of death. Please, you need to defend yourself. Ba haduwa gidan giya da yamma. Sai dai ya zama dole wani mutu zai je gidan giya.
don ba yadda za mu canja zuciyarka ka je mutuwa ta same ka wurin kai kaso domin sun san kana cikin gida ba su san mai kariki a gida ba za su ji tsoron shiga gidanka amma wajen shan giya sun san baka rike wani abu ba su za kife ko a wurin that's where their target is sai su yi abin da za su yi sai su kama hanya su tafi mu yi addu'a Allah ya yi mana masifa mu gafarta musu da muguntan da su yi mana. Let's forgive them, let's forgive them, let's forgive them. I have our elder statesman na kasa shi Baba Francis Bot bari ya gaisuwa madadin kowa da kowa wanda suka zo daga waje a madadin mu duka. Iyayena na ruhaniya, yan uwana wanda suna cikin siyasa musamman shi chairman da representative na gwamna na gaisuwa a cikin sunan Yesu. Ubangiji Allah ya tsare mu duka. Kamar yadda shi baba ya fada, mu fidda tsoro a zuciya. Mu fidda tsoro a zuciya. Mu fidda tsoro a zukatan mu duka. Mu zama masu dogara ga Ubangiji. Allah kuma zai tsare. Wannan abun ya shafe ni domin yaron ita yayana yana ciki. Amma dukansu nawa ne. Dukansu nawa ne. Akwai waɗanda mun yi harka da su kusa-kusa a ciki. Matasa, ba mu san irin muryan da kuna so a yi muku magana ba. Ku sani fa wannan rai in ya tafi ba goninta. Goninta shine ka lura da kanka. Allah ya taimake mu. Addu'anmu shine Allah ya albarkace iyalan waɗannan da sun kwanta na. Ubangiji ya taimake mu. May the Lord comfort these families. In Jesus' name. Amen. Zan ce mun gode a madadin da da suna nan a church a nan wurin Dorowa, Baptist, Catholic, Kokin, Ekwa da dukkan sauran Assemblies of God. Ubangiji ya muku ta'aziya. Allah ya karfafa ku duka. A cikin wannan lokaci zan roke shi Reverend namu na nan ya rufe mana da addu'a. Ubanmu na sama, Allah mu mai gani, Allah mu mai ji, ba ka tafiya, ba ka gingide, ballanta maka yi birshi. Ga yayanka a wannan makabarta Ubangiji ka san dalilin taruwar mu, ba a banza ba, muna da hawaye idan. Mun gode domin tun da abin da ya faru, kai Allah na sama kada ku kusa da mu. Da ba shetonka ba, da ni mai magana ma, da mai yiwuwa ina cikin daga cikin masu akwatin nan, amma kai Allah ka san komai. Yan wara sun tafi, ni da na rage ban fi su komai ba. Allah ka gaɗa ba. Muna roko domin shugabanmu shi baba Ezekiel. Allah ka kama bawan nan nisan kwana. Baba mun gode. Da waɗanda sun zo daga nesa da kusan Ubangiji Allah ka sama kowa albarka. A madadin kan muna shirye-shirwa ka sama kowa albarka. Yayin da za mu koma gida ka raka kowa gidansa rai da lafiya. Mu yi wannan roko da godiya albarkacin sunan Yesu Kristi kana Ubangiji Allah da mai shetan mu. Wanda sun tona wannan kabari, those that give grace, let the power of Jesus bless you. Amen. Bless you. Amen. Bless you. Amen. Protect you. Amen. Guide you. Amen. Thank you. Thank you. If not you, there's nothing we can do. We could have started digging ourselves, but you have done the job. May the Lord be with you. Amen.
da 'yan uwa da sun karasa mu yi muku taziya cikin sunan Allah Uba da na ɗa da na Ruhu mai sarki. Yanzu za mu ba da dama sai a shiga rufewa cikin sunan Yesu. So a rufe yanzu, Allah ya sa muku albarka. Families kusa kasa shikenan sha